Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da zuwa Sauda Online TV. A yau insha Allah za mu gwada wa mutane yadda za su yi participate a public sale na Archerswap da ake yi yanzu haka yana kan gudana. So ba tare da ɓata lokaci ba, kada a manta a danna mana like, a subscribe da like da share domin a cika da sabon videos ɗinmu. Abu na farko, za ku shiga browser naku gata nan a ƙasa. Bayan kun shiga browser, zai kai ku mataki na gaba. Masha Allah, gashi nan kuna gani, wannan na shiga browser ne. Already ni na riga da na yi connecting account ɗin, shi yasa kuke gani na ya fito mini interface. Na shiga interface ɗin Archerswap kai tsaye. Idan ku ne, za ku dole sai kun shiga da website ɗin su na IDO ɗin. Misali shine https://archerswap.finance/ido/ido. Sai ku danna enter gata nan a ƙasa, danna enter shi kenan, zai buɗe muku. Yana gama buɗewa, zai ɗan ɗauki lokaci kaɗan kafin ya buɗe. Bayan ya gama buɗewa a nan gurin, dole zai tambaye ku kuyi connecting na wallet ɗin kuna. Ni na already na riga da na yi connecting na, shi yasa kuke ganin wallet address ɗina gata nan a sama. Amma in ku ne, zai tambaye ku kuyi connecting na wallet ɗin ku. So zai fito sai ku danna connect. Bayan kun yi connect, a ƙasa nan wani abu zai sake fitowa a ƙasa. Nan zai ce muku kuyi confirming ko kuma kuyi sign in. Sai ku sake danna connect. Kuna gama danna connect na wallet ɗin ku, lami lahiya lau. Zai buɗe muku yadda kuke ganin nawa haka ɗin nan, kamar yadda kuke gani yanzu haka. Abun da kenan za ku yi. So bayan kun gama connect na wallet ɗin ku, ya ba ku dama, sai ku shiga nan gurin layuka guda uku na ɓarayin hannu ku na hagu wannan gurin. So bayan kun shiga, za ku ga trade. Sai ku shiga trade ɗin nan gata. Bayan kun shiga trade, sai ku shiga exchange. Exchange sai ku jira ta buɗe. Masha Allah, madalla kun ga connect da nake gaya muku, inda ban yi mara zai ce mini connecting. So bayan kun shiga exchange, yanzu dole za ku yi convert na code ɗinku zuwa wrap code. So yanzu kun ga code, ina da code gata nan guda 20. Yanzu zan yi convert ɗin ta zuwa wrap code. Misali zan shiga nan wajen select currency. Bayan na shiga select currency ɗin nan, zan nemo inda wrap code take. Ga wrap code, kun ganta ai, kun ga wrap code gata. Sai in taɓa kanta, masha Allah. So yanzu zan yi convert na code zuwa wrap code domin in samu damar shiga IDO. Bara na yi convert na code guda biyar. Misali 5 code equal to 5 wrap code. Sai in danna mene. Bayan na gama, sai in danna wannan gurin, shi ne zai bani dama in swap na ko zuwa wrap ko. Na danna. So kun gani gashi nan, sai min confirm. So yanzu transaction ya riga da ya confirming. Kun ga har na riga da na gama komai. Ga code ɗina, ga wrap code ɗina, balance ɗin gashi nan guda biyar kuna gani. Yes, ina da wrap code ƙwara biyar so far already. Kar ku manta, na riga da na gwada muku yadda ake adding na mene da shi bo akan abu na a last video da na yi. Video kusan guda nawa na yi, na muku wannan bidiyon kwanakin baya. So bayan ka gama, na sa balance ɗina gashi na da wrap code guda biyar. So the next thing yanzu, zan sake shiga wannan gudun dai. Wannan layuka guda uku nan domin je in shiga IDO. Sai in da in taɓa ta, misali bayan na taɓa ta, sai in zo in shiga nan gurin bopad ɗin nan. Bopad, bayan na shiga bopad, sai in jira ta buɗe min kamar yadda kuke gani. Masha Allah, madalla ta kawo ni bopad. Gashi nan, Boba token sale start at 12 PM UTC 13 March kaza, chip mo kaza, wai mutu wai da, sai dai scrolling kasa. Gashi nan, bayan na zo nan gurin, sai in danna contribute. Gata, danna kan contribute ɗin nan.
send an attribute. Ungani? So gashi nan sai in danna ko nawa nake rap ko dama guda biyu ne na abun nan kawai sai in danna max naga dama zan iya sa guda daya anan misali misali naga dama zan iya sa guda daya ko biyu misali amma tun da gaba daya nake so na nayi contributin kawai zan danna sorry tun da gaba daya nake so nayi contributin kawai zan danna kan max din nan max kawai sai in danna max guda biyar kenan shikenan bayan na gama sai in danna confirm danna confirm ina confirm na transaction so gashi nan sai in scroll din sama sai in kara danna confirm archerswap.finance so sai in kara danna confirm shikenan success you have contributed 5 rap code token to this IDO shikenan kun gani na gama so wannan shine yanda ake contributing so total ina da ko guda 11 wanda ne contributing amma kuma har yanzu basu gaya min adadin bow nawa za su bani ba so far kai wayannan mutane Allah ya sa mu dace da alama wannan abu za ta yi daraja kuma na mamaki to Allah ya sa mu dace Allah kuma ya dafa da mu wannan shi a takaice video yanda za ku bi kuyi contributor a public sale Allah ya sa mu dace Allah kuma mana mafaka wa da kowa fatan alkhairi fi amanillah.